idan irin wannan matsalar tana damuwarka ka tsaya ka saurare ni da izinin Allah ba za ka sake faɗa ma wani ba alfarman manzon Allah amma ka tura wa mutane iyayin da zaka iya saboda manzon Allah dan a ƙare da kai ma so wanda mahaifiyarsa da mahaifinsa suke faɗa ba su zauna lafiya ko kuma wanda yake barin gida matarka ta rika kawo wani cikin gidan tana zina da shi ko kuma ƴan ƴarka tana yin zina idan baka nan wannan guda biyun su zan bayar albarkan manzon Allah kuma duka za a samu biyan bukatar da gurin Allah mabuwayi dan uwana karka manta da shiyarin da yi wa annabi salati da yi min addu'a yanda wannan sirri yake idan ya kasance cewa mamarka tana fada dan wani zaka samu madaukaki ne Allah ya daukaka shi amma iyayensa suna zuban masa da mutunci a cikin anguwarsu ko kuma idan baya nan wani matarsa tana zuwa tana kawo wani a cikin gidan yana amfani da ita ba tare da ya sani ba ko kuma yarka in ta tafi makaranta ko wani guri tana mu'amala da mutanen banza ga abin da zaka yi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai ba iyayenka haɗin kai kuma albarkan manzon Allah mutuncinsa ba ya zama ba sannan kuma za su rika jin maganar junansu sannan kuma a matarka in kai wannan zan faɗa ma bangaren shi in Allah da ba za ta iya zina ba duk uban da ya zina da matarka sai ya haukaci ko uban wane ne in dai zina ce wallahi sai ya haukaci kuma duk uban da ya zina da yarka da sunan ya zina da ita ko wallahi sai ya haukace shi ma wannan mujarraban ne amma da izinin Allah abu na farko zan baku a bangaren haɗin kai wanda yake so Allah ya haɗa kan mahaifiyarsa da mahaifinsa Allah zaune da su lafiya ya je ya rubuta Muhammadur Rasulullahi mimun din nan na ma din nan Muhammadu wannan ma din ta farko da ma din ta biyu a buɗe su ko ina a sa sunan mahaifin naka a sama a cikin sunan wannan Muhammadu din a sa sunan mahaifiyar taka a ƙasa ko ina a sa idan an sa a wanke da ruwan sama ko ruwan zamzam in an wanke a zuba zuma farar saka wadda ba ta da haɗi a ɗaga ruwan rubutun haka so 7 ana sheƙa shi kamar shayi idan ya sheƙo ka zo ka zuba a cikin randar da kasancewa mahaifin kana sha mahaifiyar kana sha duk wanda ke cikin gidan albarkan manzon Allah sai Allah ya haɗa kan gidan gaba ɗaya ba za ka taɓa samun fitina ba bale mutuncin ko ya zabe da izinin Allah ko mutum ko ɗauke yake yi in Allah ya yarda zai ji kunyar ya zo gida a faɗa zaki ga Allah ya shirya maki kayanki da izinin Allah in dai an bada wannan za a samu shirya amma da gurin Allah mabuwayi in dai an yi ba an yi kunya ba sai na biyu wanda matarka take zina idan baka nan wani dan iska sun yi agarman yana zo na amfani da ita Allah ya sa ka gano ko kuma yarka ce take yi kana jin labari to ga abin da zaka yi a je a nemo kitse ake nemawa na mahaukaciyar kaza akwai kaza da zaka ga tana hauka a nemi kitsanta idan an samu kitsanta to shikenan sai a samu kashin kadangare yana yin fari yana yin baki sai a samu farin sai ka hada da wannan kitsan na mahaukaciyar kazan nan sai ka dan lakuto kadan sai a hada sai a shafa hakan kadan shafa to sai a samu fata ta bushiya sai a kona ta wannan kona da aka yi shi za a dan daga kadan haka sai a hada a shafa in aka shafa bayan bushe inda ke da kai kenan shi za a kona kar ka zo ka man tambaye ba za ka samu amsa ba ban da lokacin da zan baka wannan kuma in dawo ka titse ni kana mun tambaya ban da lokacin ka wallahi ba za ka samu amsa ba amma na faɗa yin da Allah ya bani shi kai ma ka ɗauka ka ƙara da shi za a nemo kitse na mahaukaciyar kazar da ke hauka kitsanta in an yi kaza tana hauka haka wani lokaci to kitsanta kowace iri ce ko babba ko karama ko mace ko namiji sannan sai a samu a ainihin wato kashin kadangare yana fari yana baki to kashin shi za a samu sai a hada sai a kwaba su sai a samu kaya ta bushiya sai a kone ta ita ai dafa ice na ƙarshe sai a hada sai a lakuta haka idan zaka sadu da matarka sai ka shafa ma kan zakarinka sai ka sadu da ita to in Allah ya yarda duk uban da ya auri wannan matar taka duk wanda kai ya je ya sina da wannan matar taka alquran sai ya haukace ko uban wani ne daga ranar ba zai kara ba kuma zakarin shi zai batta shi in Allah ya yarda amma sai kuma idan kana so ka rabu da matan ne ka mata abin kana so ka cire mata da abin to zaka tsallaka ta so 3 amma ko kabafuwanta ka tsallaka so 3 shikenan dan kama kiyaye dan in kai mata wannan abun tana zaune kana tsallaka ta to ka kare abin ka da kanka ka san da wannan karkace ba a faɗa maka ba idan kuma yarka ce take da wannan matsalai so zaka zuba mata a cikin ruwa ne ka motsa bata sani wace tana kama ruwa da shi to in dai ba miji ba albarkan manzon Allah ba wanda zai zina da ita in ko mutum ya kuskure zina da shi so zai haukaci albarkan manzon Allah wannan mujarraban ne amma da izinin Allah a bangaren hada kan gidan kana so haƙilau a gida mace ce ke kina so in kika magana duka ƴaƴanki su ji maganarki
ko kuma baba ne kai a gida kana son in kai magana ƴaƴanka da ka ji magana ka da matanka, a nemo kan tinkiya a rubuta ƙurhuwar lawa kafa 7, wannan kan tinkiya a bada shi a babbake a gyara a duk abin da ake yi, sai a zo sai a sa wannan kan tinkiya cikin ruwa na rubutun nan na ƙurhuwar lawa kafa 7 da aka rubuta, a sa kayan yaji a dafa a gyara a komai. Kai da kake son in kayi magana a gidan kowa ya ji maganar ka, abin da kace ai shi za a yi, in kace a bari an bari, iya harshen kadai zaka ci, amma kowa a bashi naman ya ci. To duk fa uban da ya ci wannan naman ka mallake shi yin da kai da shi. Amma wannan na bada ta sigar gyara addinin Allah ne, ba ta sigar abin da bai kamata ba. Wanda ya dauka ya je ba daidai ba shi da Allah, wanda ya dauka ya je ya ƙara da abin mun samu ladani da kai. Allah ba zalimin bawa bane ba. Kai kokari ka tura iyayin da kaje zaka iya saboda Annabi Muhammadu, domin kai ma Allah ya tura ka cikin aljanna ya yafa laifinka. So ina faɗa muku cewa ni mutum kar ya zo wasu yana damuna da tambayoyi bana su. Wanda ke son number na akwai akan profile ɗina. In ka san ba aiki zan ma ba wani abu zaka karba a hannuna ba, kar ka zo kar ka ma yi magana. In dan ka gaishe da ni ne ko wani abu kaman addu'a, Allah ya gani, Allah zai ansa. In so kace ka gaisa da ni iya gaisawa ce, in ma ka taso ka zo gari na muka gaisa ya isa. In ma a WhatsApp din kai mun magana malam barka da mana lafiya lau muka gaisa ya isa. Amma ka dame ni bana so kawai. Ina yi kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. In dan buyewa bejin mai ne al'umma. Ina mai ƙara baku haƙuri na rashin samun wasu suna son su ta magana da su, to ba zai yiwu ba. Sabanin cewa in aka ce maka mutum ka zama mai yawan mutane, to dole sai ka yi haƙuri, wani ka daɗaɗa mai rai, wani kuma ka masa kuskure. Allah ya bar mu da Annabi. Ina ma kowa fatan alkhairi jama'a, ai sharing dan manzon Allah dan al'umma ta ƙaru.